Yau 26 ga watan Disamba shekara ta 2023 wanda kuma ya sa'a da 13 ga watan Jumada Akir shekara ta 1445 bayan jirafiyar halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya mai lafiya. Tinubu ya yi da harin Filato wanda aka kashe fiye da mutane 140. Bayanai na ci gaba da fitowa fili kan girman hare-haren da wasu 'yan bindiga suka kai tun daga ranar jajiberin Kirsimeti kan garuruwan jihar Filato 20, inda kungiyar Amnesty ta ce zuwa yanzu an tabbatar da kashe mutum fiye da 140. Akwai kuma ƙarin ɗaruruwan mutane da aka ji wa raunuka an kwantar da su daga ciki a babban asibitin gwamnati na Barikin Ladi da kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Jos inda suke yin jinya. Daraktan yada labarai na gwamnan jihar Mr. Yang Berry ya ce har yanzu ba su iya tabbatar da hakikanin alkalman mutanen da aka kashe ba tukunna. A cewarsa ko cikin daren Litinin an sake gano gawawakin wasu mutane da aka kashe. Tuni dai jami'an tsaro da 'yan bijilanti na yankin da kuma maharba suka bazama cikin dazukan kusa don neman mutanen da suka bata. A cewar hukumomi an sa wawa kan gidaje da gonaki, wasu kuma an kone su a yayin farmakin na cikin daren, kamar yadda shaidun suka faɗa wa wakilan BBC. Hukumomi sun ce 'yan fashin daji ne suka kai hare-haren. Hare-haren sun faru ne a cikin daren Lahadi da kuma washe gari na ranar Kirsimeti a ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Mangu da Bakus da kuma Barikin Ladi. Gwamnatin jihar Filato ta ce har yanzu bata iya tantance hakikanin yawan mutanen da aka kashe ba. Gwamna Caleb Mutog na jihar Filato ya yi Allah wadai da hare-haren, sannan ya ci alwashin shawo kan irin waɗannan farmaki da jihar ke fama da su. Filato jiha mai yawan ƙabilu da addini daban-daban a tsakiyar Najeriya ta tagayyara sakamakon rikice-rikicen ƙabilanci da addini da kuma manoma da makiyaya tsawon shekaru. Wakilin BBC ya ce faɗin ƙasar Filato da ƙarancin tashoshin jami'an tsaro musamman a yankunan karkara na nufin mahara irin na jajiberin Kirsimeti za su iya arcewa kafin isar dakarun tsaro. Hare-haren a yankin tsakiyar Najeriya sun ɗan ragu a wannan shekara idan aka kwatanta da bara, a cewar wata gidauniya mai tattara alkalman hare-hare wadda da Ingilishi ake kiranta Ahmed Catholic Location and Event Data Acolyte Project. Sai dai yanzu ana fargabar cewa wannan hari na baya-bayan nan na iya sake haddasa zaman ɗarɗar da hare-hare na ramuwar gayya. Rikicin yana karuwa ne na sanadin tashe-tashen hankulan siyasa da batutuwan addini da gaba tsakanin juna da yada labaran ƙarya da gwagwarmayar samun yanci da iko akan albarkatun ƙasa da kuma al'amuran sarauta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da miyagun hare-haren na Filato kuma ya bada umarnin a gaggauta a kamo masu hannu. Wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasar shawara na musamman a Juri Ingelale ya fitar ta ce Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su gaggauta kutsawa ko ina a yankin don gano masu hannu a harin. Shugaban ya kuma ba da umarnin gaggauta kai kayan agaji don mutanen da suka kubuta daga hare-haren tare da yi wa waɗansu da suka jikkata magani. Da yake mika alhini ga gwamnati da al'ummar jihar Filato, shugaba Tinubu ya ba wa 'yan Najeriya tabbacin cewa waɗanda suka kai harin ba za su tsira ba. Yahaya mai lafiya, Dimokuraɗiyya TV.